ku danna mana subscribe, sannan ku yi share domin sauran 'yan uwa su amfana. Kuma kada ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, don Allah ku danna mana liking saboda ku ƙara shiga cikin bidiyon don fara. Mun gode. Wannan application ba platform bane balitana a ce za su iya guduwa da kuɗinka, kuma ba cryptocurrency bane balitana a ce za ka iya yin mugun asara, kuma wannan ba forex trading bane balantana a ce kana tare da hatsari. Wannan kuma ba octa bane, ba kuma loan bane, babu hatsari a dangane da wannan application ko kuma website wanda za mu nuna muku ku samu kuɗi da shi. Ba kuɗi za ka sanya ba kuma wani ƙarfi ko kuma ilimi ake sanyawa ba ake samun kuɗi a wannan website ɗin, kawai dabaru ne. Akwai hanyoyi sama da 12 da muka gano wanda ana samun kuɗaɗe a cikin wannan website ɗin ko kuma mu ce application ɗin. So wannan website ne wanda ya daɗe, ya kai shekara at least guda 3 wanda ni ma na san shi, ana amfani da shi, ana samu. Sai yanzu ne na ƙara tabbatarwa, na ƙara yin dogon bincike game da shi. Na kalli wannan website ne wanda zai iya ƙara kaiwa shekara 100 nan gaba, ana samun kuɗi da shi. Kuma da yawa daga cikin mutane ba su gano da cewa ba wannan website din ana samu ba. So don haka ka tsaya ka nutsu, ka biyo mu daga wannan farkon bidiyo har ƙarshe, ka kalli yadda za ka samu alheri. At least za ka iya samun 5,000, 6,000, 7,000 zuwa 10 ma a kullum ba tare da ka sha wahala ba. Aiki ne za ka dinga yi, a dinga biyan ka. Ayyuka ne kala-kala, at least ya kai kwara 12 wanda za ka dinga yi kala daban-daban. Kun riga da kun san da yawa daga cikin su. So wannan site ne mun tabbatar da ingancin ta, kuma mun yi aiki a cikin ta, mun ga yana aiki. So bayan haka za ka iya ga ba cutarwa. To kai domin yin rajista ka yi like din wannan bidiyo din, na tabbatar in kai rajistan wannan site za ka samu alheri. So in ma baka yin aiki da shi, to amma akwai bukatuwar kai amfani da username namu da ya rajista. Dan uwa, domin yin rajista akwai wani guri sama can, za ka kalli wani guri an ce sign up, sai ka je ka kawai directly ka danna wannan guri. Kana danna a nan gurin za ka kalli wanda ya gayyato ka. So a nan gurin, so ba ruwanka da shi wannan, kawai ka mantar da abin da ka gani a nan gurin. Duk abin da ka gani ta kan iya yiwuwa ka kalli nawa ne a gurin. To nan gurin sai ka zo ka kasa full name naka kamar haka. So sai ka zo ka kasan nan gurin, sai ka danna kan sign up. Kar ka taɓa wannan abu na nan gurin da za ka gani, sorry, na nan wanda za ka gani referral username. To sai ka danna kan alamar sign up kamar haka. To zai kawo ka nan inda zai sa ka ce ka sa username. Alal misali zan sa Umar 2022. So zan zo nan gurin sa Gmail dina. To Gmail naka ya kasance da kuma password shi ma sai ka zo ka sanya password naka mai dan ƙarfi. Okay dan uwa, bayan ka sanya su sai kuma ka zo ka nan gurin ka danna kan create. Okay, so dan uwa, yayin da ya kawo ka nan gurin za ka kalli ya ce yana da buƙatar ka sa code a nan. To akwai email din da ka sanya, Gmail din da ka sanya, yi ka je ka cikin sa ka duba akwai wani code wanda suka turo maka a cikin sa kenan. So gashi nan za ka kalle shi, za ka kalli two-factor code to verify request. Okay dan uwa, gashi nan wannan shine, sai mai kwafi kawai, sai mu koma ciki, sai mu zo mu nan gurin ba tare da bata lokaci ba, mu danna kan alamar continue a bidiyo nan. Akwai continue da za ka danna sai fara yin cycle ya wuce. Okay dan uwa, za ka kalli ya ce maka welcome to Hauking. So akwai bukatuwar a nan ka sa gender ka female ne. Idan kai namiji ne ka sa, idan ke mace ne ka sa female. Sai ka zo nan ka sabi local ko kuma mu ce state. Za ka kalli domin ina Maiduguri ko in ce Borno, gashi na samu. Sai ina Maiduguri, sai in samo wani local government na Maiduguri a nan. Gashi nan Maiduguri, sai in danna kan set location kamar haka. Okay, so bari ya wuce. Okay dan uwa, za ka kalli ya ce you are almost done with setup ne, gashi nan dai. So a yanzu nan dai already ka yi register. Okay, wannan shine kamar Facebook ne, waje ne na samun kuɗi. So a nan gurin akwai bukatuwar ka je ka ɗauko fotonka ka ɗaura profile naka, wanda mutane suna kallo za su ce a ga nan sirrin technology na yi register a wannan platform na samun kuɗi. Okay, za ka kalli na ɗauko wannan, to bari in yi apply nashi. To ya zauna, sai in danna kan click deposit. So dan uwa, wannan abu ne wanda za ka samu kuɗaɗe da shi. Wallahi wannan hanya ce mafi sauƙi na samun kuɗi, ba kaɗan ba. A domin hanyoyi ne kala 3 zuwa 4, ko ma in ce 5 ma zuwa 6 na samun kuɗaɗe a cikin wannan website. Okay, to dan uwa, za ka kalli hanyoyin samun kuɗi a
a take sun fara ma tallan hanya kaɗan na samun kuɗi. Wannan kaɗan ne daga ciki. Za ka kalli sun ce za ka yi wani aiki a online kawai a biya ka. Za ka kalli sun ce za ka yi yin boosting ɗin website naka ko kuma wani platform naka zuwa lakin. Alal misali idan kana so ka dinga samun real lakin, real comment na mutane ba wai na robot ba, za ka iya biyan kuɗi a maka comment 100,000 duk yadda kake da bukata. Idan kana so ka yi aiki a biya ka, za ka danna kan get start a nan gurin kamar haka. Za su tura maka notification ne directly na cewa kana so ka yi aiki, okay? So in sun ce ka cika nan kawai sai ka cika birthday naka, ko ana so dai ka cike shi ne, ba wai dole ka kai wani wannan dole bane cikawan, kawai ba ma sai wannan naka ba, okay? So Islam bari mu danna kan nan group, ba wai sai dole ka cike ba, in sun ce maka dole ka cike ne kawai ka cike, okay? So idan ya kawo ka nan gurin za ka kalli sun ce okay, dan uwa domin tabbatarwa ko kuma mu ce domin fara kasuwanci suna da bukatan ka yi activation din membership. To activation din membership shine zai kai ka to next level, kenan ka zanto kana da wani matsayi a cikin wannan application din ko kuma website din, yanda za su dinga jawo maka kwastomomi, suna haɗa ka da wanda za ka siyar musu data, da wanda za ka siyar data a wajensu, da wanda za ka yi aiki ne a dinga biyan ka. Za ka iya zuwa ka yi lakin ɗin social media, ka yi ma mutum lakin a baka naira 5 kowane lakin guda ɗaya. Kaga za ka iya ma mutum lakin mutum 100 a biya ka naira 5 so 100. Za ka yi comment a baka naira 10, kuɗi ne za a samu ba kaɗan ba. So sai ka danna daidai nan da aka ce become a member. Akwai buƙatuwar ka sa naira 1000 a ciki kafin ka fara yin membership naka. To za ka kalli sun ce akwai hanyoyi a nan ma suna tallata maka wanda za ka samu kuɗi. Wannan 1000 da za ka sa ba wai kyauta za ka ba su ba, naka ne na kanka, babu cuta ba cutar. Wannan 1000 a account naka za a je maka, za ka siya data kuma za ka iya ciro ta maka dawo da ita bankin ka. Firstly sai ka danna nan domin sa wannan naira 1000 din. So idan kana so ka sa wannan wake din, okay? So za ka kalli suna ce maka cewa a nan gurin kana da tsaro, ba ka da damuwa da wajen biyan kuɗi, ba ruwansu da kai. To a nan sai ka danna kan pay with your wallet ko kuma mu ce pay with your balance. To sai ka danna nan gurin sai ka sanya in 1000 2000 za ka sa a ciki, mu za mu sa 1000 ne for example. So idan ka sa haka to sai kuma ka danna kan pay wallet, okay? A yayin da ka danna kawai, okay? So akwai bukatuwar sai ka jira, okay? Zai dan kwarkwara ne kawai, zai kawo ka daidai inda za ka biya kuɗin. So wajen biyan kuɗin akwai nutsuwa kuma babu wani matsala, kuɗin ka zai shigo. So idan ina mai shawartar ka yi amfani da ATM ka, kawai ka zo ka nan gurin ka danna kan change payment method, sai ka zaɓi na wato USSD a nan gurin. To sai ka danna kan USSD kamar haka, okay? Ko kuma dai ka danna kan danna kan pay, sai ka danna kan nan gurin nan pay with a bank transfer. To sai ka iya musu transfer kamar haka, okay? To za ka kalli ya baka wani account number da kuma Sterling Bank, so wani sunan banki ne. To akwai bukatuwar ka yi kwafi din wannan, a cikin minti 15 ake so ka yi komai, ka yi gaggawa kawai ka je ka biya kuɗin kamar haka, okay? Okay, by the way, dan uwa, bayan ka riga da ka tura wannan 1000, bayan ka tabbata ya ji shi, cikin 30 minutes ake so kai sauri ka tura. So gashi sun ma cire yanzu. So sai firstly ka duka kula ta nan gurin, ka tabbata ka kula. Wani sa'in za su ce ka tura 1015 ko da 10 ko kuma da wannan, sai ka kula ka tabbatar nawa ka tura. To sai ka zo ka nan gurin ka danna nan a net this payment. To sai ka dan jira na dan sakanni haka kamar haka, jira. So kawai zai yi successfully. To okay? So za ka kalli sun riga da sun ce ma so successfully payment naka ya riga da ya yi. Ba ruwanka in dai ka tura, in ba ka son matsala za ka iya yi da ATM, amma na wannan ma duk normal ne. To sai ka danna daidai nan da aka ce plus nan, kawai sai ka danna baya. To za ka kalli account naka yanzu zai yi
so bari mu dawo nan to sai ka ɗan yi refresh to dai dan uwa kana dawowa za ka kalli kana yin refresh za ka kalli wannan gurin wannan ne din babu ya riga da okay to sai ka zo nan gurin ka sanya phone number ka full phone number ka kamar haka wanda kake so ka dinga amfani da shi sai ka yi wannan so ba ruwanka ma dai already ka taɓa sa shi kenan so wannan ba wani matsala bane so yanzu shi kenan sai ka fara ayyuka ka fara kuma samun kuɗi da wannan so akwai hanyoyi da yawa kamar yadda na ga muku na samun kuɗi da wannan platform din na farko ba platform bane babu guduwa babu wani zalunci a ciki kasuwanci ne gadan-gadan mai gadan-gadan wanda kai ma za ka yi kuma su ma mutane za su yi su samu kuɗi a kullum kamar yadda na gaya muku za ka dinga yin lakin za ka dinga yin abubuwa za ka iya yi abubuwa da yawa kana samun kuɗaɗe da shi so kamar yadda ka gani a yanzu nan haka za ka kalli ka ke bari mu danna kan za mu danna a daidai kan inda aka ce market din nan ga nan wani guri an ce market to a nan za mu danna za ka kalli ayyuka nan guda biyu wanda za ka kamar yadda na yi muku da su daina a baya so sai ka yi lakin ka tura yan uwa domin kowa ya yi amfani so wannan shi ma hanya ne kawai na samun mahaukatan kuɗaɗe so kana da tambaya kai a comment section ko kai Yawwa to wannan shine ƙarshen bidiyon. Kada ya kumanta link ɗin application ɗin na nan a description. Ga wanda bai san menene description ba, za ka taɓa rubutun ƙasan bidiyon nan, za ka ga inda muka nuna muku wannan shine link ɗin application, sai ka taɓa.